Elman JJ Music. Hello Basiru kana ina? Hello abokina, ina can wajen aikin mana. Ok, to ka garzayo za a fara wasa baka nan. Ok. Sabiu ne da Bashiru. Wasa ne, wasa ba fada ba. Wasa ne, wasa ba faɗa ba. Ina gayon kuke, ina imatan suke, mu wasan muke, ku zo mu rakashe, kowa ya barbaje, hutun naku ne, kuma kuma namu ne, wasa ne ake. Kai aboki na gode. Ni ma na gode. Ƙaryar banza, so ya fi mai. Sabiu ne fa, kuma ga Basiru. Wasa ba fada ba ne, dan ba kisa ba ne. Wanda ya zage mu, mun shiga mandula, mun ɗauko tsinke, mun taki baban shi. Sabiu ne da baiti, Bashir shi ma da baiti. Ni ba na zaki amma zan guga. Kai mugun jale ke yan yarinya, ko kuka zage ni dole a kamo ku, in muku bulala a yau muku wannan ne. Ai shi ne dubantin kuna sai ku gane an kungan muku kana kullum za mu zane ku. Mai kika ce? Mai kace? Lalle ka. Soyayya ta fi mai. Ba kwa gani ne, ko ba kushi ne, a ba ku yi ne. To zo mu fara, An kare wannan. Sabiu ne tare da Bash ne.